A cikin wani daji mai nutsuwa, wasu hankaku guda biyu suna tsaye akan wani reshen itace mai tsawo, a tsakaninsu kuma akwai wani ƙaramin cikui wanda suka same shi tare. Da fari, sun yi yarjejeniyar cewa za su raba shi daidai a tsakaninsu. Amma kuma ba da dadewa ba, sai sabani ya afku a tsakaninsu. Kowanne yana ganin cewa rabonsa ne ya fi dacewa ya fi na dayan girma. Suka dinga daga muryoyinsu suna hayyaniya har sai da sauran dabbobin da suke kusa suka ci gardamarsu. Sai wani dula da ya zo wucewa ta kusa da wurin, ya lura da hayyaniyar da ke faruwa. Sai ya matso kusa cikin wayo ya tambaya, "Me ke faruwa a tsakaninku?" Sai hankakun guda biyu suka ba shi labarin abin da ya faru. Sai dulan ya yi murmushin yaudara ya ce, "Ba ku bukatar yin gardama, ku bani, zan raba muku shi daidai cikin adalci tsakaninku." Sai hankakun suka mika wa dula cikui suna tsammanin zai warware musu matsalar. Sai dulan ya raba cikui nan gida biyu, sannan ya ɗan tsaya ya nuna kamar da damuwa a fuskarsa sannan ya ce, "Da alama kamar wannan bangaren ya fi dayan girma, bari in gusuri kaɗan domin in daidaita su." Sai ya gusuri kaɗan. Daga baya ya sake kallon cikui ya ce, "Yanzu kuma wancan ya fi girma." Ba tare da bata lokaci ba sai ya sake gusurar ɗayan. Sai dulan ya ci gaba da maimaita musu hakan sau da yawa, da sunan samar da adalci da daidaito, har sai da ya zama na babu abin da ya rage daga cikin cikui ɗin. Daga nan, sai dulan ya goge bakinsa ya gudu da sauri, ya bar hankakun suna kallon juna cikin nadama. Sai da lokaci ya kure musu ne suka fahimci cewa karamin sabanin da ke tsakaninsu ne ya buɗe kofa ga wani wanda ya amfani da su ya kwace musu komai. Ya kai mai kallo, ka sani wani lokaci, idan muka kasa sasanta kananan sabanin da ke faruwa a tsakaninmu, to wani zai iya amfani da wannan dama don amfanin kansa. Wani lokaci, abin da ya fi alkhairi shi ne a samu tattaunawa kai tsaye don samar da maslaha ba tare da shigo da wani a cikin al'amarin ba.